Ya sunanka? Umar Salisu. Yau gaba. Shekara ka nawa? 23. 23. A ina kake da zama? Nan ɗaki tara. Ɗaki tara. To ga ka an kawo ka da babur ana zargin ka sato wancan ladies din. Me ya faru? Tare da mu da Hamza. Da kai da Hamza? Mun taho muna taya da shi ya kai treatment asibiti. Muka biyo ta wurin layout. Muka gan shi ya ce mu tsaya. Muka tsaya da makullin matin ɗin shi muka ɗauke shi. Kuka yi amfani da makullin mashin ɗinsa? Ina shi Hamza yake? Hamza ba a kama shi ba. Ba a kama shi ba. To wannan mashin ɗin kun san me shi? To ya aka kama ka da shi? Na mun zo cikin unguwa bakin unguwa mu. Aka kama ka da mashin ɗin? To ai dama ana ta faɗa cewa wannan sana'a ta satar babur ita ce kuke yi kai da Hamza. Shi yasa aka kama ka? Ni ba ita ba ita wace nake ba laran kai ne. Shi ne ni ban ko lahiya ma ban da ita. Shi Hamza shi ne aka sani dama yana ɗauke da shi ne can ko can bincike ne suka nuna can ɗan ɗagwar ni ban taɓa wai sabon garba taɓa ba ni kes ba. Yan wurin su. Sai wannan karas aka kama ka da shi. Da Hamza tare Hamza ba shi ya gudu. To mun gode.